Annabi kai nake so, kai nake so, ya Rasulallah. Annabi kai nake so, kai nake so, ya Rasulallah. Ramsey on the mix. Ya Rasulallah, ya Rasulallah. Annabi kai nake so, kai nake so, ya Rasulallah. Annabi kai nake so, kai nake so, ya Rasulallah. Ahmadu kai nake so, kai nake so, ina kauna. Ahmadu kai nake so, kai nake so, ina kauna. Mai sama kai kadai ne ka tsaya min al'amurana, ba na abin da ban taɓa tambaya ba a aikina. Kai mini lamunin ƙaunar ma'aiki a ruhina, dan albarkacinsa da martabansa abana. Annabi kai nake so, kai nake so, ya Rasulallah. Annabi kai nake so, kai nake so, ya Rasulallah. Kai tsira aminci kun ma'aiki abban nana mai rawanin da shi ne ya taya min a aikina. Sa ahali sahabu a baitukan nan da shehina, sarkin auliya wa abin kirana a ko aina. Barhama ya faɗa mana du masoyi yana da isa. Ahmadiyar wa shi ne ya taya min na numfasa. Maulana badagira a da'irarsa ba a wasa. Ya mini ya daɗa mini, ya daɗa min ina kwasa. Annabi kai nake so, kai nake so, ya Rasulallah. Annabi kai nake so, kai nake so, ya Rasulallah. Ku fito na ce ku fito masoya, yau akwai zance. Ni kasa mu girmama wanda Allah yake bance. Duk wani wanda bai ƙaunar ma'aiki ya lalace. Ku mai san sa ko aina yake kai sai ya dace. Girma guda ɗaya ne masoya, ku saurara. Mai rawanin da bai taɓa kuskure ba a ba Zahara. Mai sama ne yake daga martabansa, ku sa lura. In ba dan akwai sabat duniya ka muna shara. Annabi kai nake so, kai nake so, ya Rasulallah. Annabi kai nake so, kai nake so, ya Rasulallah. Girma idan ba a san ma'aiki ku taka shi, ku sha'ani idan ba a san ma'aiki ku ture shi. Shi ne wanda Allah ke kiran shi ya gaida shi, shi ne wanda dabbobi suke kas su gaida shi. Ba dan shi ba da bayi muna can muna garari. Annabi ne ya sa muka samu yanci musa nazari. Duka abin da zan cewa ma'aiki kuma uzuri. Soyayyarsa ce ta saka na zagaya ƙauye da gari. Annabi kai nake so, kai nake so, ya Rasulallah. Annabi kai nake so, kai nake so, ya Rasulallah. Kowa ya san so babban ciwo ne, ya kama ni, ya kama ni. Ko a ina kuna ji ya mun rauni, ko a ina nake daga yayi kirana sai in ce gani. Madalla da ciwon na ma'aiki a ƙara ni. Ka so ake so ruwan idona yana ta zuba. Soyayyar ka ta mun ɗaurin da ba zai yi na kunce ba. Komai kai kake mini shi ya
kasa ba zan taɓe ba har abada ƙaunar ka kaɗai nake yi sirrin rabba. Annabi kai nake so kai nake so ya Rasulallah. Annabi kai nake so kai nake so ya Rasulallah. Kai ɗaya ka buwaye a lahirar ma kai ake wa yabo dole yaban ka dan ba mai iya goge ranan zabo. Mai san ka koda arne ne yana da rabo soyayyar ka shine burina ka ce ebo. Kai ka fito ka cewa duniya ga yadda ake bauta an rikice ana bautar gumaka zannanata a sanda ka zo gumakan sun zube tas wannan kyauta ba wani wanda zai iya saka ma abin bita. Annabi kai nake so kai nake so ya Rasulallah. Annabi kai nake so kai nake so ya Rasulallah. Badan kai ba annabi duniya ka muna kwatami da badan zuwanka ba da muna can ba takalmi. Kowa ya sani dan kai ma'aika suka yi ilimi an haiku ko su ne su faɗa kana zauwa su ilimi. Allah ya yabe ka ashe du mai kishi shine bako ni dai tanadin da na san ina yi shine roko. Kai mini lamunin kauna ma'aiki na rike koko ko aina yaban ka ya zama aiki na ina roko. Annabi kai nake so kai nake so ya Rasulallah. Annabi kai nake so kai nake so ya Rasulallah. Dan albarkacinka da martabarka kai mun kyauta wacce ta zarta irgawa ma'aiki daga muryata in ta yabanka ko aina masoya su yi mun kyauta. Annabi kai da kanka ka kama ni ka shelanta. Na san za ka kai ni garin ka ma'aiki ba ka kyama soyayyar ka kasa na dimauce ina rama dan tarsan ka har sako nake bayarwa a aika ma. Burina ka so ni na san masoyi abin mama. Annabi kai nake so kai nake so ya Rasulallah. Annabi kai nake so kai nake so ya Rasulallah. Ba mai wace mu ka kira ni na zo garin ka raira maka wakata ka da dan kwazo. Annabi ko da bani da sisi in ka kira zan zo kai mini wannan dan zarawun ka sirrin manzo. Na daga hannuwa roƙo dan Imamu Ali dan ashabu kaf a cikin idona kasa kwalli. Annabi dan imam da imamu tagwayen Imamu Ali dan mai Fadiman ka uba masoya dan abban zaitun. Abajin jinare